billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga shahararren kamfanin nan na Osho Traditional Medicine Center. Yau ma ta tsaya tsaf domin ta kawo muku wani shahararren maganin basir. Basir ɗan kanoma. Basir ɗan kanoma da kake ji yana da matsaloli da yawa. Yakan sa mutum ya zauce ya riƙa abubuwa na mahaukata a ɗauka ko hauka ne ko jifa ne, to ba jifa ba ne, basir ne. Basir ɗan kanoma yakan sa mutum ya ta kwanciya a gida ya lalace kamar an jefe shi, ba jifa ba ne, ya dinga tsukewa yana tsotsewa, kaga ya rame ya ranƙwale, kanshi ya zama ƙatoto, ko kuma ya riƙa yawan hutu, ya riƙa yawan tusa a koda yaushe, to wannan duk basir ne yake kawo wannan. Basir mai tsiro, basir mai fidda jini, basir mai sa ƙaiƙayin dubura, basir mai sa kumburin ciki, basir da kake ji basir yana da yawa. Basir akwai abubuwa da yake kawowa a jikin ɗan adam da yawa. Ga mai basir da yardan Allah za ka warke, in dai maganar basir ne, ba wani basir da zai ƙara takura maka. Basir mai sa ƙanƙancewar gaba, basir mai sa saurin inzali wajen iyalai. Ka je kusantar iyalanka abin ya noƙe ya ƙi fitowa ya koma kamar na ƙananan yara. To in Allah da kai amfani da wannan magani na basir za ka samu sauƙi da yardar Allah. Wannan kamfani ya tsaya tsaf domin ya taimaka wa al'ummar Annabi na faɗin duniya. Wanda Allah ya jarabta da ciwon basir ya ziyarce mu a kamfanin nan na Osho Traditional Medicine Center. Ga mai neman mu, mai buƙatar ya hulɗa da kamfanin, ya biɗi nambar mu a cikin profile ɗin mu, tana nan akan profile ɗin mu. Kai mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu direct. Insha Allah komin dare 24 hours ba ma ƙin receiving call. Basir da kake ji, kamar yadda muke tallata maka maganin basir a koda yaushe, maganin basir. Basir yana da illoli da yawa. Basir abu ne wanda ke hana ɗan adam sukuni a rayuwa tai. Wannan shine dalilin da yasa muke ta muku bayanin basir. Kuma muna fito da magunguna ne domin a taimaka wa al'ummar Annabi. Ba wai muna fitowa bane mu saida, ko kuma don muna buƙatar kuɗi, ba shi ne damuwar mu ba. Duk abin da zaka bamu akan maganin mu na Osho Traditional Medicine Center ba biyan mu kai ba, saboda mu mun san abin da muke kawowa. Ingantaccen magani ne, shahararren magani ne, sannan mun tsaya tsaf muna tace shi. A koda yaushe muna maraba da masu sayen ɗaiɗai ko sari a wannan shahararren kamfani. Ga mai buƙatar ya hulɗa da mu, kamar yadda muka gaya muku, ku kira mu direct ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Nambar mu na nan akan profile. Nambar mu tana nan akan profile mun aje. Kawai ka kira mu direct, muna cikin garin Kaduna.